Ashe sazi sune a zuciyarta shine ke bata a dukkan murata a daki ka yarda a yanzu fa baki sona na janye jikina I wish you all the best wadarana a gabana ni ta jinga mani suna kallon wawa take mani dan ni bani da mota a yau ni na gane kuskuren da bazan kara ba na baki zuciya da gaskiya kuma baki ragawa ngari we amina ina jire ki a cikin tunani na wai mata ke yaudara ko maza ke yaudara ni tambaya nake domin na daina soyayya wai mata ke sandala ko maza ke sandala amma tambaya nake domin na daina sandala abinda kikai ya sani kwalla kin san na so ki sai ki duba a raina ni da gaske ke na zaba na ce ki so ni kina ta bin su sun yau dare ki kin ga na bar ki shikenan dalilin da ya sa na daina neman mata a kan ki ne bayan da za na yi sha duka akan kina bar aiki akan kine na je garin da ni bazan kowa ba na yaudaru wayar ki a kashe wai mata ke yaudara ko maza ke yaudara ni tambaya nake domin na daina soyayya wai mata ke sandala ko maza ke sandala amma tambaya nake domin na daina sandala samun na zuciya dadi rabo da ke ya sani ina ta jin haushi me dalili ke kike so kwani ban maki ba abin da kin kai min a yau ya saka na ci gaba nagode Allah da ya sa hakan ya zamto alkhairi garan nagode one top finally ni a gane na mata suna da gata in babu naira dole ka yaudaru da za a ce ka so ta so da babu yaudara amma sai ku ankara da za a